Wannan su ne abubuwan da za mu yi amfani da wajen ainihin haɗa wannan takalmi. Za mu yi amfani da wannan gam ɗin, za mu yi amfani da wannan material ɗin, gashi kuna gani irin mai gashi a jikin nan ne, sai kuma takalmin da za mu yi ainihin ƙarawa ado da wannan kaya da za mu yi amfani da. So da farko abin da za mu yi shi ne za mu ainihin yanki daidai iya yadin da muke so mu rufe kan wannan takalmi da sai mu ɗauki gam ɗinmu sai mu shashafa. Yana da kyau idan za a yi irin wannan a zamana an goge takalmin idan akwai ƙura a kai yadda gam ɗin zai zamana ya kama sosai. Bayan an shashafa wannan gam ɗin a jiki, abu na gaba sai a ɗauki wannan yadi sai a sa a kai kamar yadda ake gani a yanzu, sannan kuma sai a sa hannu a daddanna yadda zai ainihin kama. Yanzu tun da mun gama da saman, abu na gaba shine sai mu kuma koma ƙasan. To shi ma ƙasan za mu sa gam ne mu zamana mun manne ainihin wannan gashin ta ƙasan takalmin, inda zai zamana gashin yana nan ta ko'ina, yana nan a sama, yana nan kuma a ƙasan ainihin takalmin. Haka za mu ci gaba da ainihin shafa wannan gam ɗin da muka kula ainihin wannan yadi bai kwanta ba, inda zai zamana ya kwanta ya yi lif sosai a cikin ainihin wannan takalmi. Kar ku manta idan ku danna subscribe, yana da kyau ku danna subscribe a yanzu, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Sannan kar ku manta idan ku danna like ba, yana da kyau ku danna like a yanzu domin haka yana ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos din a nan gaba. In case na manta wani abu ban ƙara muku bayani ba, to yana da kyau ku duba ƙasan comment box nan domin da zarar na tana zan rubuta muku shi a cikin wannan comment box domin yadda za ku fi jin daɗin ainihin haɗa wannan takalmi na ku ba tare da kun samu wani mushkila a nan gaba ba. Abu na ƙarshe sai kuma na ainihin sa almakashi na, sai na budin na ciccire inda na ga yadin ya ɗan yi yawa ko kuma gashin ya ɗan sassako, na bi na gyaggyara da almakashi yadda abin zai tashi ya yi tsaf kamar yadda kuke gani a yanzu. To gashi yanzu bayan na gama haɗa takalma na, gashi kuna gani ga yadda ya fito, ga kulin fulawa nan na masa.